Rochas Okorocha ya ce mu 'yan siyasa mu ne muka jefa Najeriya cikin matsala. Tsohon gwamnatin jihar Imo kuma tsohon sanata a Majalisar Dattawan Najeriya Rochas Okorocha ya zargi 'yan siyasa ƙasar da hannu a taɓarɓarewar al'amura da rashin haɗin kai a tsakanin 'yan ƙasar. Sanata Rochas ya ce rashin baiwa masu kishin ƙasa damar mulki a ƙasar na ɗaya daga cikin dalilin da suka sanya ake samun ƙaruwar masu neman a raba ƙasar. A yayin tattaunawarsa da BBC Hausa a Kano, ya ce idan har 'yan siyasa suka yadda da za su samar da haɗin kai a tsakanin jama'a to kuma za a cimma manufa, sai dai hakan abu ne mai wahala domin yawancinsu kansu suke so ba, kansu kawai suke tunani ba jama'a ba. A cewarsa, mu muka janyo matsalolin da ake ciki a ƙasar nan, ba kowanne yanzu 'yan siyasa na yi ne domin cimma bukatun kansu. Yawancin waɗanda neman shugabanci dama su ke nema su yi abun da suke nema a kan mulki. Ya kuma zargi irin waɗannan 'yan siyasa da nuna ɓangaranci da kuma siyasar ƙabilanci ga kuma uwa uba maganar addini da ake amfani da ita wajen ƙara raba kan al'umma. Sanatan ya kuma ƙara da cewa hanya ɗaya tilo da za a iya magance waɗannan matsala ita ce wayar da kan 'yan Najeriya da ta yadda za su fahimci irin kutungwilar da ake shiryawa da kuma manufar yin hakan. Matsalar ita ce ba su gane ba ne, idan aka ganar da su za su fahimci cewa irin waɗannan matsaloli ne suka hana Najeriya ci gaba, suka haifar da rashin aikin yi da talauci da kuma siyasar kisa cutar da jama'a, inji shi. Jigon na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ya jaddada buƙatar da ke akwai ta ganin an janyo matasan ƙasar a jika ta yadda za a ba su dama su nuna bajintarsu a ɓangarorin shugabanci, ta yadda ba za su bayar da kunya ba duk lokacin da aka sakar musu ragama. Duk matsalar rashin tsaro da ke faruwa a Najeriya za ka ga cewa matasa ne ke haifar da ita. Babu waɗanda ba matashi ba a cikinsu, tun daga kan maganar IPOB da Boko Haram da 'yan bindiga nan za ka ga duk su ne idan ma kaji an ce an sake
an sace akwatin zaɓe, za ka ga matasan ne dai ba sa wuce shekara 40 zuwa ƙasa a cewar Reuters. Sai mun ƙara kasancewa da ku a cikin wasu sababbin labaran, amma kafin nan idan wannan ne farkon zuwanka na wannan channel, muna roƙon ka da ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Ana haka nan ya